kuma babu wanda yake komawa ga Allah da zuciya guda face sai Allah ya karba masa. Ina sha'awar a irin wannan gaba in kawo labarin da malamin mu Sheikh Dr. Yahya Al-Yahya, Allah ya jibince shi ya taimake shi, wani masoyin mu ne, malami ne a kasar Saudiya da lokacin da muke karatu a Madina, din ne na student affairs. Mun taba ganin mutum mai tausayi kamar sa, yana da tausayi da jinkai da kyautata da taimako kwarai da gaske. Yana da yanzu professor ne a jami'ar Madina, kila ya ritaya. To shi ke bada labarin wani makaucinsa, yace mun fito sallah ta azhar, sai na ganshi a gumama. Zan yake ce gumama wurin bola, wurin zuba shara. Sai je dauki gurasa a cikin shara, ya kakkabe sa a leda, ya sa aljihun sai shiga gidansa. Yace sai hankali na ya tashi, yace ashe makocin nan na wata lauci ya kai masa haka, ban sani ba ina da abin taimakon sa, ban taimake shi ba. To sai ya shirya cewa da al'asar zai ziyarce shi. Da haka da aka fito masallacin al'asar, sai ya ce ina son ka bani dama mu shiga gidanka mu dan tattauna. Ya ci ko aljihunsa da masu gida rana zai taimaki makocinsa. Abin da ya bashi mamaki da ya shiga, aka kawo dabino, aka kawo gahawa, aka kawo soyayyen nama, aka sai ga duk abin da yake so akwai. Sai ka sa hakuri. Sai ya ce ma makocin, sai ya ce wallahi ba zan boye maka ba, gaskiya na ga abin mamaki. Ya ce mai abin mamaki ne, kai ce dazu na ga abin da kai a gumama, ka dauki biredi a cikin gumama, ka sa aleda, ka sa jinka. Ya ce wanda ya tadar mun hankali na dauka ko bukata gare ka. Sai dariya ya ce zan baka labari, alkawari ne ma Allah, duk inda naga ana wulakanta abinci sai na darajanta shi. Ya ce ka sa abin da ya faru? Ya ce a'a. Yace wata rana ina tsohon labari ina matashi, yace ina da mace guda da ƴa guda mace. Yace a lokacin babu arziki, in akwai alhazai sai mu fita mu yi musu garuwa, mu musu hidima, su ba mu riyal. Yace wannan shine abinci, in suka wuce talauci ya dawo mana sayar da hali. Yace to idan na fita da safe dan abin da Allah ya hore da yamma shi zan dawo da shi. Akwai ranar da muke ci aminci sau biyu, akwai ranar da muke ci aminci sau daya. Yace wata ranar da shi, akwai ranar da muke ci aminci sau biyu, akwai ranar da muke ci aminci sau daya. Yace wata rana na fita na wuni yawo na dawo ban samu aiki ba, ko da nazo da matata da ƴata suna kofar gida suna jira yunwa, magari ban dawo da komai ba. Muka shiga gida na basu hakuri, muka yi sallar dare, muka yi addu'a. Na waye gari ne fito? Yace wallahi rana ta fadi ban saki samun kosisi. Na koma ma iyali na basu hakuri, rana ta uku igin ban samu aiki. Kuma a lokacin wai a kaddara ma kana so kai barawa zaka roka, duk mutane cikin talauci suke. Amma duk da haka Balarabe na jin izza, izzatun nafs. Wannan ba girman kai ke ce masa ba, sanin girman kai ko kuma girmama kai. Ba ya iya roƙo. Da aka kwana uku yace sai wani waswasi ya zo min, amma ina tsoron in faɗa ma matata. Yace a rana ta hudu ya zama dole na fito wa matata na faɗa mata gaskiya. Nace wallahi wani abu nake tunani. Tace menene? Nace yarinyar nan ta mu kai ta kasuwar bayi mu sayar da ita, don kar mu mutu tare da ita. Duk wanda ya sai ta zai bata abinci, mu bu kuɗin da zai bamu sai mu je mu sayi abinci. Ka san mace sai ta aza ta san masa da fada, ya za kai haka ka sai da iyarka yan a'a. Rana ta biyar ya fita dawo, ko da ya dawo ba ta yi tashi, uwar tana kwance, mutuwa guzuma kenan ko uwa kwance diya kwance. Ta ce na yarda ka zo ka dauke ta ka je ka sayar da ita. Yace yarinyar nan nasa ta yi wanka ta budurwa, aka sa mata tufafi muka fita. Naje da ita kasuwar bayi, Allah Allah nake wa zai fara tayawa, saboda ni kadai na san irin rurar da ciki na ke. Yace nan take wani mutum da ganin sa daga kauye yake, ya saye ta riyal 12 na zinari. Yace babu ciniki wallahi, nan take na sallama masa. Sai na zarce wurin kasuwar Dabino. Yace ban waiwai yarinyar ba sam.
na sai buhun da bino akan riyal 2 na sawo riyal 10 aljihu azatun sai ya sa riyal 10 aljihu ashe ba aljihu sai su ba muka tafi na shiga gaba ko da na iso kofar gida na in wai ga ban ga dan da kun da ya dauko buhun da bino ba ce wai hankali na ya tashi yace da rinka buzurai indiba gabas indiba yam yace na koma can inda na so da bino nan babu shi babu samata indiba gabas indiba yam yace na koma can inda na so da bino nan babu shi babu samatarsa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yace kawai sai na wuce wurin dawafi a'a ko da yazo dawafi sai ya ga dattijo da ya sayi yarinya a rike da ita suna dawafin su yace na kalle shi ne yake ci wato an ci banza ke ya an shi ya kuma babu kudin yace sai dan ya rinka min waswasi to wai ko in bi su ya je bayan gari in buge shi in karbo diyata haka da yace na ƙara dawafi na zo nayi nafila ina gama nafila sai dattijo nan ya zo sai ya same ni sai ce wannan yarinya mai alaka kare ita sai ta ce ina ruwanka baiwa ce an saida maka kai ta tafiya mana sai dare ya ce ba wannan bane ai ta bani labarin duk abin da ake ciki me yasa ka sayar da yarka yace to tunda ka ce haka yunwa talauci yace sai dauko jakarsa sai zazzage ko da aka lissafa kamar labari na su kubce min amma ina sa ran riyal 36 aka samu a ciki na zinari yace to muraba biyu dauki 18 in dauki 18 kuma dauki daya ka tafi da ita yace na kama hannun yarinya sai kasuwar dabino ko da nazo sai na isku dan da kuncin tsaye ya aji buhu yana jira yace ina kai ka bace min abinda ban faɗa muku ba can da ya isa gidansa ko da ya diba riyal 10 babu su don haka sai yace to yanzu shiga gaba ina gwada maka hanya suka isa gidan ya sallame shi yana shiga gida ana farce buhun da biro a zube ga riyal ɗinsa 10 na ashe ciki suka fada 16 ga 12 ga 10 ga buhun da biro amma yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu as-su wa yaj'alukum khulafa' al-ard daka idan musiba ta sauka abu na farko ai hakuri a koma ga Allah daga cikin dokoki na fitina idan Allah ya kawo ta ana son a koma ga malamai mutane ya zanto kansu yi gaban kansu da matakin da za su dauka su kuma malamai su yi hattara da tsantseni wajen sanin irin fatawar da za su bayar akwai ilimin da ba ko shi ake bayyana shi shi yasa sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu yake cewa hafistu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wi'a'aini ne roki Allah wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-durr wa anta arhamur rahim ya Allah bani da lafiya kuma kai mai iya bada lafiya ne shi ke iya addu'a sake fastajabna lahu wa najjaynahu wa kashafna ma bihi min durr wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahu rahmatan minna wa dhikra lil 'abid Allah ya bashi lafiya ya dawo masa da matarsa ya kara masa wata ya dawo masa da ƴaƴansa Allah ya ce domin ya zan wa'azi ga masu bautar Allah to a kowane yanayi in ka roki Allah yana ya karba maka duk halin da ka shiga in dai ka tuna da amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu as-su wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah akwai mai iya kuranyi bala'i banda Allah akwai mai dage fitina banda Allah akwai mai iya kawo sauki banda Allah to duk halin da ka shiga cikin ka tuna Allah Allah na tuna ka don haka in dai annabawa ba su kubuta daga wahalhalu na duniya da fitintinu da jarabawoyi ba to ba wanda zai ce ya kubuta daga gare su don haka duk duniya a cikin fitina take akwai fitina fardiya akwai fitina jama'iyya a sako maka fitina wadda kai kadai ta shafa ko a sako wadda ku duka ta shafa